wai yanzu a ci irin laujen dodo wanda kowa ya san tsakanin shi da matawalli wai a ci ya haura katanga ta makauta. Wace katanga? Ta makauta mana. Kai. Wallahi ya haura. Magana MC mana. Fitar da hankalin. Wai ya tsallaka. A'a. Wallahi. Ka san me yake ba ga me? Dodo ba ka san zaɓin Allah ne. Zaɓin Allah ne amma ga hotunan shi na kuma so in ce yi jama'ar Zahar Zamfara. Amma kai ina ka ji wannan labarin. Tsaro. A samu tsaro. To mutanen nan sun kwashe kuɗin Zamfara sun yi Abuja da shi. Ka san MC da naci. MC akwai naci na san da wannan. Cewa yayi sai ya je ya karɓo rabansa. Wai don Allah ne. Allah wai ya ci. Wai kana nan wanke an ya mutu ga hotuna social media. Saurara. Kai. Ga laujan dodo ya dawo. Daga Abuja ko? Daga ina kake wai? Laujan dodo daga Abuja muke. Magana a bakin mai ita. Zai daɗi. Ina ji jihar Zamfara ana ta cece wuce ana ta magana. Wallahi. Wai lauje ya haura lauje. Ga hotunan kanan social media. To ɗan labai kai baka san zamanin da ake ciki ba. Na mi kenan. Ai babu laifi don ma kan mai da ruwa cikin rijiya ba laifi. Kwarai ku. To ai mu kowa duk wanda ya san mu oga idan an yanka jinin Ana yanka jinin shi za a gama matawalli. Na san da wannan shine. Belmatiya mu ne ma. To me ka je yi yanzu yau? Kawai na je na wanke garai. Wai don Allah. Kuma yawon. Wanci ya ci. Yanzu ya dawo gida. Dodo ya ke. ka Ta wanda san. na Dodo daram. Ai ba magana Yanzu kun yarda da magana. to thank you wallahi na da Ai wanci ya ci. cikin kamala yana hannun cikinka ai Zamfara bijaye Rasulullahi. sallallahu alaihi Dodo su duk sai ya ga bayan wa'annan Allah shi nuna mana su kwashe kuɗin mu kuma su tafi da shi ba su ba mu tsaro ba Wai mu yanzu sun mai an da zo mu za a kaji. ba mu tsaron eh su ce kuma wai ba haka bane to ba zai yi ba a'a ba haka ba zai yi addu'o'in da uwayen mu suka yi da yadda muke suna ba. yi in san ci gaban Zamfara suke su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaki Zamfara shine magana shikenan shikenan amma ba za ku zo kuna ba Allah nan bi ta da kai ba za gaskiya na mu ji daɗi yanzu normal ne kenan to shikenan bari in je in yi wanka in ci abinci ni yanzu saboda na ji daɗi duba girma irin na duniya ta tare na sanadi na soyayya akanta akan rasa lafiya an fada an rasa rayar da dukiya nima na shigo kofa na bubbugo har in zan mai rago a soyayya kai ne na hango na biyo ta bango soyayya jigo ka bani hanya gani agogo ka bani bargo na san ka in shigo ya zama da kaya zan rayu da kai zan mutu da kai abadan ne da kai zo mu zauna zan rayu da kai zan mutu da kai abadan ne da kai zo mu zauna zuciyata da takan abokan juna da ba su rabuwa ko gurin kwana ina a farke ko a cikin barci na kai nake tunani cikin